Benin Republic na yi wa Faransa aiki ta ƙarƙashin ƙasa game da ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƙasar Nijar tana zargin ƙasar Benin Republic da yi mata zagon ƙasa game da sojojin Faransa da take jibgewa a ƙasar Benin ɗin, wato don ta yaƙi ƙasar Nijar ta ƙarƙashin ƙasa, ko kuma mu ce don ta ɗebe mata gwalagwalanta ta ƙarƙashin ƙasa. Wasu bayanan sirri ne suka fita jiya. Ƙasar Nijar ɗin tana zargin shugaban ƙasar Benin Republic ya ɗebo sojojin Faransa ya jibge a ƙasar kan iyakar tsakanin Benin ɗin da kuma ƙasar Nijar. Can ne ƙasar Nijar ta ankare ana mata zagon ƙasa sakamakon wasu mutane da take gani wadda bata yarda da su ba, wadda ba ma 'yan asalin yankin nashiyar Afirka ba ne. Wani bayanin sirri ya fito cewa shugaban ƙasar Benin Republic ɗin ne yake ba wa sojojin Faransa, wato sojojin Macron, wata mafaka domin su je su ɗebi arzikin ƙasar Nijar ɗin ta ƙarƙashin ƙasa, wannan sam cin amanar diflomasiyya ne a tsakaninsu. Shugaban ƙasar Nijar ya ce suna nan za su ɗauki matakin gaggawa game da wannan al'amari da ya faru, don saboda ba su taɓa yarda wata ƙasa tana ci musu dunduniya a kan tattalin arzikin ƙasar ba. Shugaban ƙasar Nijar ya ƙara da cewa muddin hakan ta faru ko kuma aka tabbatar da hakan, to tabbas za su ɗauki mummunan mataki a kan ƙasar Benin sakamakon cin amanar ta da ta yi. Suna kan iyaka ɗaya amma kuma tana ba wa sauran ƙasashe na Turawa suna higo mata ta wannan ɓangare. Nan ya kama cewa nan ba da jimawa ba za su gano bakin zaren, kuma in dai har suka tabbatar da cewa shugaban ƙasar Benin ɗin ya ba wa Faransa damar shigowa ƙasar Nijar ta yankinsa, to tabbas za su ɗauki mataki a kansa, har ma suna ikirarin cewa za su shiga kotu da shi sakamakon ya ci musu amanar ƙasa. Shi ma shugaban ƙasar Benin ɗin bai yi shiru ba, ya ce ba wani sojojin Faransa da ya kawo ƙasar ya jibge, sakamakon shi bai ma san da wannan labari ba. Kawai dai shugaban ƙasar Nijar ɗin ne yake nema ya shafa mai kashin kaji. Ya ce sam shi bai ma san da wani bai ma taɓa ganin bai taɓa ajiye sojan ɗaya wanda ba ɗan ƙasar tashi ba. Haka ya ci gaba da cewa tabbas wannan abu da yake faruwa a ƙasar Nijar sam ba shi da alaƙa da wani sojojin Faransa. Kawai dai sojojin Nijar ɗin ne suke zargin ƙasar Benin ɗin da ajiye sojojin Faransa sakamakon suna ɗiba musu tattalin arzikin ƙasar, wato gold da uranium da sauran ma'adanan ƙasa. To kuma dai menene, nan gaba kaɗan za mu ji me yake faruwa a ƙasar tsakanin Benin ɗin da kuma Nijar ɗin. Kar ku manta ku danna wa Mahaƙa TV subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Taku Mahaƙa TV, muna godiya da ku sosai.